Harkar ilimi musamman na masu bukata ta musamman abu ne wanda yake da muhimmanci da kuma tasiri a rayuwar al'umma musamman matasa a tarayyar Najeriya. Gwamnatin Najeriya na iya bakin ƙoƙarinta wajen ganin cewar an kula da masu bukata ta musamman wajen samar musu da ingantaccen ilimi. Bisa wannan dalili ne ya sa gwamnatin ta tarayya wato ma'aikatar ilimi na gwamnatin tarayya ta yi wani kyakkyawan tanadi domin ganin cewar masu bukata ta musamman ba a bar su a baya ba wajen samar musu da guraben ilimi musamman a jami'o'i. A yau jami'ar Abubakar Tafawa Balewa da ke nan Bauchi tana gudanar da wani tsari na musamman na gabatar da jarabawa ta JAMB wato jarabawa na share fage domin shiga jami'o'i, amma fa wannan jarabawa ana gudanar da shi ne ga masu bukata ta musamman makafi, wadda mafi yawa daga cikin waɗanda suke da waɗannan bukata ba san da wannan tsari ba. Sai dai kash abin takaici shine a jihar Bauchi duk da cewar akwai wannan cibiya na gudanar da wannan jarabawa wadda ya kunshi jihohi guda 4. A yau da ake gudanar da wannan jarabawa na JAMB da aka yi sa a kwana 2, mutane 12 ne kawai daga waɗannan jihohi guda 4 suka samu halartar wannan jarabawa. Wannan a iya cewar babban kalubale ne da za a iya fuskantarsa ko kuma ake fuskantarsa wanda zai kawo koma baya wa harkar ilimi musamman ga su waɗanda suke da bukata ta musamman. Alal hakika kalubale duk da kokarin da gwamnati take yi, maganar gaskiya shine ainihin akan sami karancin ɗaliban da suke zuwa wannan jarabawa. Zan iya tuna kamar bara a nan santa na Bauchi mun sami wajen 22, amma abin ya ba mu matukar mamaki kuma abin takaici muka sami raguwan ainihin waɗanda suka rijista na wannan jarabawa. Shi yasa kaga daga 22 na bara bana kawai aka sami 12. To abin da zai ya ƙara bamu mamaki matuƙa shine wannan santa din a Bauchi ne, amma a jihar Bauchi a banan nan sai abin ya bamu mamakin cewa ko ɗalibi ɗaya ba mu samu ba. A Bauchi babu ko mutum ɗaya. Duk da daga bara din zuwa bana mun ɗau matakai daban-daban samun irin wayannan masu illoli, mun samu wasu daga cikin iyayensu, mun ja hankalin shugabannin makarantu na wanda suka jibanci irin wayannan ɗalibai din, mun ja hankalinsu. Amma a jihar Bauchi kakab bana sai abun ya bamu mamaki. To muka dan fara binciken menene dalilin haka, sai muka fahimci ba wai babu ƴan Bauchi da suke da bukatan wannan din ba, maimakon su yi rajista su nuna santansu shine Bauchi, sun gwammaci a ce sun tafi Abuja ko sun tafi Yola saboda dan abun da ake ba su na kuɗin mota. To gaskiya a fahimta ta abin da ya kawo wannan kalubale ya shafi matsalan koma baya da muke da shi na ilimi in general, shi ya shafi har masu bukata ta musamman, da kuma yadda masu hannu da shuni suka ɗan yi watsi da harkan ilimin masu bukata ta musamman. Gwamnati ta wani ɓangaren tana iya ƙoƙarinta, amma akwai bukatan su ma masu hannu da shuni su ba da gudumawa wajen tallafawa wa su masu bukata ta musamman a matakin firamare zuwa sakandare. Wannan shine zai ba su daman su zo su shiga jami'a da sauran manyan makarantu. Matsalar da yake faruwa shine da yawa akan samu mutane sukan je wuri mai nisa ne saboda kuɗin mota da ake bayarwa, saboda JAMB tana encouraging mutane wajen basu kuɗin mota, ya danganci nisan da kake, shi yasa suke barin nan ɗin su je can nesa. Amma yanzu kamar a Kano sun Kano an ce su mutum 70 ne su ne da highest a Najeriya, kuma yanzu ka je can zaka samu wanda suke yan Gombe, yan Bauchi, yan ina duk a can.